tarihin sa sai ka sha mamaki gaskiya yadda ya fara gaskiya to yaran mu wallahi da na gama nazari na ni kap sai na gane abin da yasa ba sa wannan sana'o'in namu da muke raina suka raina wai kai yaro wai yana yi buduro sa ta gashi to Allah ji baka da ko kobo ina ruwan mata buduro da kai baka da ko sisi to kuma yanzu karshe sun kiyin sana'ar mal da bibi ga su sun koma yan fashi da makani a mutumin da ya zara wuka in fashi waya haka ilmawa dan fashi da magana sai hukumomin mu ma na jihar Kano ne hukumomin mu na tsaro wallahi adalcin su ya isa da ba sa rubuta musu fashi da makami ana harbe su gaskiya saboda fashi da makami ne gaskiya a raina sana'a fa kaje ka kuma kana neman sai ka rayu kaje ka dau wuka ka kwace mace waya ko namiji waya ko dattijo da sauransu kaga akwai ci akwai koma baya da taucin kuma kullun ina fadakarwa ina sake gaya musu yaran nan cewa wallahi tallahi sun ci amana iyayensu gaskiya man jamilu dukkan munan da muke zaune na tabbatar ba wanda aka taba masa gorin ubansa ko uwarsa gori ka je wani guri a ce babanka ne kaza ko babanka ne kaza ba na jin an taba yawana to Allah da me zaka ba wa iyayenka gaskiya ne to yanzu yaran da ya zara huka ya kwace waya tarihin nan fa yana nan ka ba wa danka damage wataran an gaya masa sai yayi kuka ko a ce yaran nan ba sa tunani gaskiya wannan muna kira ne ga waɗanda ma ba su fara yi ba kar ma su fara nan na tabbatar maka mutumin kirki ko ɗansa ba zai baka ka aura ba ka taɓa kwacen waya wallahi tallahi ba wanda zai baka yasa